idan ka san wayanka ba ta yi maka sauri, wato tana kakkamewa. Da yawa wasu wayoyin Android za ga idan ka siye su za ga suna tsatsaya maka, ba sa yi maka sauri yadda ya kamata. So in ma tana ma sauri, ga yadda za ka yi ka ƙara wayan naka sauri. Kafin nan da Allah ka mana share, kai liking. Mu je mu ga yadda ake yi. Da farko shine sai ka shiga cikin settings na wayanka, settings. So in muka shiga cikin settings, so a koda yaushe ni idan zan yi tutorial irin wannan nakan so na yi searching saboda sauran abubuwa. Kawai kai searching developer haka, kai spelling developer haka, so kai spelling sai kai searching. Idan kai searching da inda yake zai fito maka, so sai ka taba. Idan ka taba za ka yi ƙasa a wannan wayan. So wannan wayan Redmi ne, shi yasa na zaɓi na yi muku haka. So in ka shigo nan ga wani farko sai ka ga window animation scale, shi ma za ka yi searching in ba gan shi ba sai ka mai da shi 0.5. Transition animation gashi na shi ma 0.5. Animator duration scale gashi na shi ma 0.5. So insha Allah dan uwa an kai haka zaka samu wayanka za ta ƙara sauri sosai, za ta ƙara sauri da abin da kake za ta ringa ma sauri. Misali ga wannan kun gani ta bude mana shi, ban bude data ba amma kun ga yadda Play Store ina bude shi ya bude mu. So komai in kai haka insha Allah wayanka za ta ƙara sauri. To madalla, Allah ya samu dace da Allah ya share wannan bidiyon saboda yan wasu da nisa. Assalamu alaikum.